Allah ya ce wallahi a wannan mutanen sai ya shirya su, masu wannan ɗabi'ar, masu wannan yunƙurin. Allah ya ce duk wanda yake da irin wannan halin, Allah ya ce ya yi alƙawali sai ya shiryar da wannan mutumin zuwa ga tafarkin shi daga barin shaidan. Dan Allah ka tsaya ka saurara, nan fa Ubangijinka ne ya kai wanda ya so da alkhairi ka ga wannan bidiyon. Ban san abin da kake masauri ba, Allah ne da kanshi yake cewa masu irin wannan ɗabi'ar zai shirya su ya ɗora su akan tafarkin shi. Me zai hana ka so ka shiga ciki? Dan Allah ka tsaya ka saurari me Ubangijinka yake faɗa ma. Sannan dan soyayyarka da annabinka, annabin rahama alaihi salatu wassalam, dan Allah ka yi sharin ki wannan bidiyon cikin al'ummar shi kamar yadda annabin ya umarce ka. Ya ce duk wanda ya yi mishi haka Allah ka haskaka fuskar wannan bawan. Dan Allah ka taya ni sharin, ka so Allah ya haskaka fuskar ka tura cikin al'ummar. Dan Allah ka yi sharin. A cikin suratul ankabut aya ta 69 Allah yake cewa wallazina jahadu fina, cikin mutane wallazina jahadu fina, duk wanda suka yi gwagwarmaya, suka yi yunkuri na nufo ne, Allah ya ce suka yi kokari, Allah ya ce suka yi fada da shedan, suka baro shi dan neman shari'a ta. Allah ya ce a wannan mutanen lanahdiyannahum sublana, zan shiryar da su in dora su akan tafarki na. Allah ya ce zan nuna musu gaskiya. Allah ya ce zai nuna ma a wannan mutanen ya dora su akan ila siratil mustaqima, hanya miƙaƙiya, ba wai hanya ta zuwa gona ba, a'a hanya ta zuwa aljanna. Allah ya ce a wannan mutanen zai shiryar da su. Allah ya ce wa inna Allaha lama'al muhsinin, Allah yana tare da masu ƙoƙari, yana tare da masu ayyuka na ƙwarai, Allah yana tare da masu kyautatawa. Dan Allah ka kasance cikin a wannan mutanen. Allah ya ce wallahi duk wanda ya nufo shi ya rabu da shaidan, Allah yana kallon komi, domin shari'a a hannun shi take. Ko annabi Allah ce mishi yayi innaka la tahdi man ahbabta, baka da ikon shiryar da wanda kake so. Allah ya ce walakinna Allah, sai dai shi Allah yahdi man yasha, sai dai shi Allah yana shiryar da wanda yake so, sannan ya dora shi akan siratul mustaqima, ya nuna mishi hanyar gaskiya. Dan Allah ka nufo Ubangijinka, shi yace zai nuna maka hanyar gaskiya, zai shirye ka, ya dora ka akan tafarkin shi. Dan Allah ka tura wannan sakon cikin bayan shi kamar yadda ka je. Sunana Habibu Ammani, bissalam.